Salamu alaikum. Ha kuwa a gidan ne? Salamu alaikum. Sanda zuwa umma. Umma zuwa kaɗan haka? Ba sanarwa? Babu komai. Allah ya sa da lafiya. Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau. To mu ji shi yana bayan kayan da tare da Dauda. Umma yayya ya kawo da kuwa. Lafiya lokacin ma ce in gaishe ki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ina yi sakata. Allah ya ji wata ki. Sai ya dauka na kamata. Ina lai kan san na gode ko. Shi kullum uzurin ban ɗaki, kullum. Allah ya sauya. Amin da. Amma, sana zan sa an tafi da. Kuma ban san ne wa an tafi da ba in na kira ta a waya ba ta amsa mu kuma ba ta kira na. Allah ya sa dai lafiya. Lafiyar ta ƙalau. Yanzu ma maganar ta ce ta kawo ni. Dama an turo ta kai sabis ɗinta a Kano. To shi ne nake bari in zo, kin san cewa ya mace a wannan zamanin ba zai yi ta zo ta kama gida ba, ita kaɗai ta zauna, akwai matsala. Isa nake bari in zo nemi alfarma gurin mai gidanki ta da nan gidan gaba ɗaya da zama. Kin ga shi ke nan ga ki ga ita. Ba umma sai kan ma nemi alfarma? A dole ne ma in nemi alfarma. Ai dole ne, ai ka'ida kenan. Dole ne a gaya masa. Insha Allah zan faɗa masa umma. Yau wace ta zauna tare da shi. Amma na ji daɗi. Na ina ta so ta zo. Ai na san mun da zaki. Shi ke nan ga ki da ita. Zance ya ƙare. A karo mun ruwan nan. Da raki ake yi yanzu. Tana son kulawa, soyayya tana son miyayya, soyayya sai da shakuwa, soyayya ta gida ɗaya, soyayya da tauraruwa, ai dole sai da zinariya, soyayya. Allah za su yi dace. Yawa. Ya gidan ya aiki? Yana kwaso gajiya ne ba. Kuma ya kallon na mutum da kai da su kuma yi. Bayan jin kai ma kayan aiki, zo da ɗaya. Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa, hali bamban ra'ayi
bamban kowa da inda za ya kai. Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka dace anai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa. Tambaya ma da manyan bakari. Kan da a ce kuma ce ta zo gidan nan. Tabbas ta zo gidan nan. Amma shi da kisa da gidan na fara da ita ba. Kafin ma zo da fara cin abinci. Lokacin da ta dawo tana ɗaki tana amma ba mu gaya maka ba. Na mu kammala cin abinci bana. Sai da ita ta sanar da yayi. To dama ka ji alfarmar da nake nema. Haba umma, wani ai ba komai bane. Da ba sai kin tsaya kin zo ma. Saboda a matsayin ki na uwa ba abin da zan iya yi ba. Tunda ni ma ga ɗan ki ko. Sannan kuma ita ma a matsayin ka na ƴar uwar matata, ai ka zama ƴar uwata ko me zan yi mata. Idan wani abu ma da zaki sake roƙo, idan akwai wani abu ma da zaki sake roƙa mata, wanda ya wannan. Ba matsala zaki iya faɗa. To na gode, Allah ya saka da alheri. Na gode. Amin. Ina zuwa da yayi nan. Kuma yanzu idan fara fita tsakanin da hanya sai ya wuce ya wuce. Ko da wata san shi ba shi ma bai san ta. Ko baya ta banye da a tafi ta zo gidan nan ba ta watsa maka sa'i. Kin riga fa kin san sha'anin Farida. Sha'anin Farida sai ita. Ita fa ban da wannan karatu da ta sa a gaba. Ba ruwanta da rayuwar kowa. Ni wallahi umma ko yi mantawa nake ina da uwa Farida. Ni ce a duniyar nan. Sai hakuri irin halin nata kenan. Amin. Amin. Hajiya, wanda kare da ka miki ne iyaka. Wallahi ta ga umma ce za ta Allah sai ki hajiya ko ba? Hajiya. An kware biyu. Wallahi ina ba kike ina zaune, kar ku kina murda. Kuma ki gaba daki, ina gaba kan matsayin ki kike. To wallahi na zubar. Wallahi kin da kuma gare ka. Allah ya shirya. Amin amin. Mota ko? Yanzu kuwa. ji wallahi mun bai su suka tafi yau ba na ce ki mai sati biyu wallahi mun san sai ina ganin ina jin daɗi. Sati biyu? Ai hakan ma na miki kokari. Ni zan zauna in na zo na gan na ga lafiya. Na gama kuma abin da zai. Ba sai in tafi ba kuma sai an kwana biyu? Kuma wallahi umarni. Sai ko ne? Kin ga tsaya nasiha zan yi. Idan har ƴan uwarki ta zo abin da nake so da ki kula da yi mata nasiha kin san halinta ki rinka yi mata nasiha in ta fi ƙarfin ki na san mijinki tsayayye ne ki sanar da ki sai ta yaki kin ji ko ku zauna lafiya abin da nake so ki kin ji ko to kike na umma zan iya bakin kokari na insha Allah. A gida ɗaya mun ka sabawa, hali bamban, ra'ayi bamban, kowa da inda za ya kai. Bance maganar ka haka take ba bance ƙarya bace, da a ce ga zama da maɗaci wanne za ka ce. Magana ta akwai sirkulle sai ka je ka yo binkice, a sanne za ka gane zance na inda za ya kai. Na ɗaya mun ka zaunawa.
Sweetheart. Na. Kamar ina so. Bismillah shigo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da shigowa. Abokina. Ya kai? Na tafi wallahi. A cikin office. Na cikin wallahi. So ta fama aiki tun da su. Wallahi ba ni ban ga motar ka waje bane. Ai wato yau madan ce ta wuce da motar bayan ta ajiye. Okay. Idan ma na son sanar da kai cewa in zaka tafi anjima ka karga hanya. Okay, to you're welcome. Ya aiki ya kuma. To, alhamdulillah. Ya magana takardun nan da raka sa hannu ko? To, kuna ne bai sa hannu a kai ba amma za a ga fushi sun wasu sai ya sai sa. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Abokina da hotunan nan da gani. Ka ko tuna da hotunan nan? Suna cikin duba kaya na gansu. Lokacin muka ji attachment ka tuna? Allah ya wa ajiya. Ni ma sai wanke. Wallahi ni ma sai wanke. Kaya gun? A to shikenan an gama. Yanzu kuwa. Yanzu ma kuwa. Kawo. Alfaida, ki rufe wanka ni ba zan je in ɗora mana girki kan farko da. Sista, kin ga ni ko wannan hukuncin da aka yanke min ya min tsauri da yawa. Na in zauna a gidan nan ba, ba haka bane an tafi da. Kin ga da ta. Babu wani abin da za ki gane da ni. Faki an nuna mini ni ban isa ba. Ban kai ba ana zargi na kenan ban sai iya kama mutuncin kaina a gidajen da gwamnati suka ajiye na ba kenan. Ba haka bane an Farida, umma za ta kai miki da ki zauna a gidan nan. Duk daɗin ta ajiye kai nan gidan. Kin ga duk san da za a maka a so ka kai ɗaya, amma kar a ce za a zarge ka. Me kenan ake nuna mini? Shekara na nawa? Ya kamata a lura a gane muhimmanci na shekara na fa yanzu 25. Mutunci ba zan iya jagorancin al'umma ba kenan. Shi kanki bautan ƙasar nan ba fa a sani aka same shi ba. Umma ne ta yi shigenta fitanta duk ta yi abin da kai aka dawo da ni kan. A cikin da yi tunani a kai. Ni ba zan sai cikin ɗaya mai da suka amfani da. A gida ɗaya mun kasabawa, hali bamban, ra'ayi bamban, kowa da inda za ya kai. Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka dace a nai da kai. Kyawun koko sarauta
ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa nai da daɗi ko wahala idan anai da kai. Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa. Ali bamban, ra'ayi bamban, kowa da inda za ya kai. Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka dace anai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa ne da daɗi. Na zo yin faɗa miki wata magana. Na yarda da magana da Umma ta faɗa. Amma gaskiya na biya duka. So Faruk, ɗazu na ka canza fuska game da hoton da na baka. Akwai problem ne? Wacce muke ciki hoton tare da ita ne gaba ɗaya na gaya ma ba na so ma ƙara ganin ta. Menene wannan baka son tana shahar abada Faruk? Wacce muke tare a cikin hoton ne ba na son ganin ta saboda akwai abin da ke tunawa da ba na so tana shahar abada. So me yasa kake da nan sanin bayan ita ta guda maka soyayya, ta kaunace ka a baya? Ina da na sanin ta ne gaba ɗaya a rayuwata. So me yasa kake da nan sanin bayan ita ta guda maka soyayya, ta kaunace ka a baya? Wato gaskiya ta shigo rayuwata, ta zama yin matsala a rayuwata, ta cutar da ni. Haɗuwa da ita shine abu ɗaya wanda zan ce na yi da na sanin haɗuwa da shi gaba ɗaya zaman da muka yi na bauta ƙasa a garin nan. Farida. Faruk? Dama. Hello? Hello. Hello. Yau. Haka ne. Amma ai ba zan yafe maka sai na rama. Sai na bari lokacin aurenki za mu tafiya mu zuwa auren. Baya ga haka kuma ba za mu zo gidanki dubiya ko na. Anya, ai ba zan bari da haka ba. Dan Allah ya gafarta mu. Tunda dai yanzu na cikin gidan nan san mu san. Kinji. Wai ya fiye take ba. Kina ganin ya dace da ya kai mata duro haka? Ya tantance ya ce wanda har ita ta ko kafa ta zo ta ne gafara. Shike. Na roƙa miki afuwa. Na yafe miki. Ina gode. To ni ne ga mutum ran da ta dai.
Gaskiya ba ƙaramin daɗi ba ne. Da Allah ya sake haɗa gida da ni. Faruk, tun lokacin da na zuci cikin gidan nan na haɗa ido da kai, na ji zuciyata ta ƙara kamuwa da sanka. Ka sake kwanta min a cikin zuciya, ba zan iya danna zuciyata. Don Allah don Annabi Faruk, ka taimaka min ka biya min buƙatata. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haba, menene na kora na sai ka ce koran shedanin? To ai uwar shedanin ce. Da irin wannan abin da kike zo da shi. Menene abin shedanci a ciki? Saboda ƙauna ta sa na ziyarci makwancinka. Kuma wannan zama karo na ƙarshe da za ki sake maimaita irin wannan kuskuren shigo ɗaki na. Ki na gaya miki. Haba don Allah Faruk. Don Allah kar ka watsa min ƙasa a ido. Don Allah Faruk ka taimaka mini. Ka biya min buƙata na Faruk. Farida, yawan sisa, na je ɗaki ina neman ki ban gani ba. Wallahi sisa, ga baki dai yunwa ne ya yi ciki na ba ko bacci na kasa yi wallahi. Shi ne kawai ce bari zo da ɗan dafa a kan zan ɗanci kuma ban san tashe ki da mai na san kin yi bacci. Na faɗa ni na cikin da in za ki kwanta ki rage kan abinci amma ba ki ji. Sisa, zan je na. Yanzu ko je ki kwanta a ɗin ta mana. Ni nake rafa mana. Kada ki ina ɗan dafa sos ne da ɗan spaghetti. Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa. Ali bamban, ra'ayi bamban, kowa
inda za ya kai. Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka nace anai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa ne da daɗi ko wahala idan anai da kai. Ki mu uzuri, sweetheart. Zan wuce ofis saboda wani izini ta saboda wasu ɗan breakfast. A kodayaushe na son kasance mai afuwa ga mijina. To amma dai barin ma ta kama ne sun suka je ofis ka shigo? Kai gidan. Na ƙoshi kuma musulmi. To shi ke nan faru. Bari zo ka dan ajiye na ofis. Saboda ni ma na yi latti. Sister, sai na da toilet. A rana ta kallon. Banda na kuna ne waye mai adda cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba ma garin nan sai ya zama dan fushi yadda na tsani shi dan haka na tsani Zubairu da daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya ya ga jiya ya ga yau kuma yana kan ganin gobe sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana ka sani fa shari'a ta ubangiji ce tawakkalta ikon Allah ce tawakkalta baiwar Allah anya ko zan iya rayuwa idan babu ke Bani da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa. da kuma ta aure ka wallahi gwanda in shaƙe ta mutu tsakar dare ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa. Son ka yayi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure. ai kuwa ba za ta aure shi ba dama muallim ne saurayin tawakkaltu yayi barna mutukar barna gashi Allah ya so ya komai ya jefa bukatar ka a hannun makiyanka ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku Ina ganin baka da kunya har za ka furta min irin waɗannan maganganun. kada in sace ganin ka da kanwata na gaya ma ka fita a harkar banza jahilin malami wanda bai san me yake yi ba sai dai mu fiti da juna shi da kansa shedani ne Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba amma shi ya rene shi wannan dan fashin ya saci danka in Allah ya ga dama ko shine silar kiriyarsa ko kuma silar halakarsa ƙarya kake sarki ƙarya idan ya mutu wuta zai shiga ko aljanna Wai wa kake ya dade bai aikata ba Su sa a yarje da kai. So ba ruwa ne. Faruk me yasa kake bata rai Ko kamar wahala kana son idan anai da kai. Ai dai na tare da ke ba ki taɓa samun abin da ke bukata. Wai ke ina so miki haka. Wai me yasa ki so ki kawo tsakanin cikin rayuwa ta ne? Kai kake nema ka tarwatsa farin cikin rayuwar mu ne da kai. Ya kamata a ce na samu abin da nake nema a wurin ka. Ba za ki taɓa samun abin da ke nema. Kin manta cewa ni mijin kanwar ki ne. Faruk akan ka ba abin da ba zan iya yi. To shikenan. Fita daga mota. Fita na ce. ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa. Ali bamban, ra'ayi bamban, kowa da inda za ya kai. Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka nace anai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa ne da daɗi ko wahala idan anai da kai ta da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka nace anai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa ne da daɗi
faɗa maka ba za ka taɓa kukuce min ba. Ina tare da kai a duk inda kake. Sannan ina so ka sani duk sanda nake maka ba zan taɓa iya daina ba. Ni in na doshi abu sai na same shi duk abin da na tunkara har sai na cimma burina a kan. Kinga, kin ga wata daga ofis ɗina. Dan ba ka wani sa security zo su yi waje aiki ba. Ni kaddara ka ce kamar yadda kake kaddara a cikin zuciyata. Saboda haka duk abin da za ka yi sai dai kai ko da ka sa an kore da anan wurin. Ba san rabu da kai ba. Ina tare da kai. Ba wai na zo nan don bata maka aiki ba ne. Na zo ne domin in sake jaddada maka maganar da tuntuni nake faɗa maka a baya. Duk inda ka kai da tozarta ne, wallahi sai na sa ne ka faru, sai na cimma burina a ɗauka. Ka gane ko? Ali bamban ra'ayi bamban kowa da inda za ya kai. Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da dace sai ka dace a nai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa ne da daɗi ko wahala idan a nai da kai. Ayuwa, me kina faɗa kina mafarkina? Haba, kuma ne abin mamaki a cikin mamaki ne ta biyu. Na zo ne domin in jaddada maka saƙon da na turo da kaina. Wallahi Faruk, wallahi ina son ka a cikin zuciyata. Idan ka ji saurara ta, gaskiya ban san inda zan sa kai ba. Dakata. Kuma gaggauta ka ce min daga aiki. Ya kamata ka san ni da irin wannan lalatattun mazan da za su zo muke irin wannan mummunan kudirin ka samu biyan bukata ba ne, kin gane ko? Haba Faruk, tun da nake a duniya ban taɓa ganin wani ɗana mace yanzu na ce ina sai har in tunkare shi da bukata ba, amma yake da jinan ba. Duk abin da na sa a gaba to sai na cimma buri. Ko? To yau ga ɗaya a gaba ne. Gaggauta ka ce min daga aiki. In ka tsere ki yanzu nan. Gaskiya suna gina san kai wanzan namiji ne. Tun da nake in taɓa haɗuwa da mutum irin ka ba. Na gode da daren yau, sai kuma mun sake haɗuwa a kare na biyu. Mutum kan yau.
sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka dace a nai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa ne da daɗi ko wahala idan a nai da kai. Sai dai kuma na dawo da cewa da wani da suka ce sai na yi wani karatu na da ita sama da zai shi ku ji ku ya wuri sama da shi Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa. Hali bamban, ra'ayi bamban, kowa da inda za ya kai. Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka dace a nai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa nai da daɗi ko wahala idan anai da kai. Gida ɗaya mun ka zaunawa, a gida ɗaya mun ka sabawa. Hali bamban, ra'ayi bamban, kowa da inda za ya kai. Ko kaɗan ba matsala samu ba. Kawai dai ba na ɗan jin daɗin kaina ne kuma akwai na aiki da na game da shi a ofis. Shi ne ke ta nazari a kansa. Amma shi ne za ka ka shiga cikin damuwa? Abin da na gaya miki nan dai shi ne. Shi kenan. Idan aikin da zan iya ne, sai ka kawo gida, sai ka yaka. Ai ba wani aiki bane mai wahala. Kawai dai yana da wahala sai a yi. Kin gane? Ɗazu ka wata fage take tambaya ka dawo a hira. Kaka da zan ware lokaci na musamman saboda mu zauna mu hira. Ko? Yana kamar ranka ya ɓaci. Ba ku ne, kawai dai ba na jin daɗin jina. Gaskiya ban ga wanda ya sa'a a kan amfani daga irinka. Har so take ka dawo a hira da kai. A ina da wanda ka kawo abincin nan kin ji saboda yanzu ma zan shiga in watsa ruwa ne sannan. Sai suka nan ba zan je in kama.
menene wannan Farida? Da zan ce. Shine na gasu wannan kalan? Menene abin da gidan? Ai na ga yawan kala da jini. Haba sunna. Kuke kike don su saman kalan jini, amma idan kika sa kika ji tofin shi a bakin ki. Da kanki ba ki san wannan jinin ki. Kuma ki san gunsa amma sai ki fara sa tukunna saboda ki ji tofin shi yayi kyau ko? Kai ki da mu zai sa amma sai ki fara sa tukunna. Farida. Amma gaskiya waɗanda mafarkan na da sun fara zuwa. Amma abin da nake so da ke kamar yadda na faɗa miki a wancan kan ki shiga da addu'a. Duk lokacin da kika za ki kwanta bacci ki addu'a idan kika yi sallah ki shiga da addu'a komai zai zo miki da komai. Mun ma san ta yaki. Amma ba na so ki da. To, fata. Na gode. Amma kar ki da ni. In Allah ya yarda, duk wanda yake tare da Allah ba zai tare ba. Amma kin san abu akwai abin mamaki. Ina da tashi na mushe ko? To, idan kin tafi shi ne kana. Allah ki zama makaranta ne. Kuma yanzu ma ina so yin kan ne kawai in zo online. Amma insha Allah ranar in zan zo in yi. Abin da ya fallo. Kai da mu zan zo insha Allah. Me kike nan? Zan ta kai miki. Kaji har yanzu bai shigo ba. Ba ka samun nan, ana son zama ya sa abinci ba. Ko dai da shi muka yi masa ne. Ba ga kan shi. Aiki ne ya sa wa ya sa na yi ma kan kan kabila. Da ke aiki ya yi aiki. Ka kawo shi ƙarfe 7 na safe. Ko ka kawo na aikin Allah? Ne? Sabida na karanta na ɗauke, ba ku na matsayar kawo da kawo ne. Ba zai ku ne. Wannan wasu irin magana jan sabiya. Ba ku ko in zai kwana a gida bai na zai biya kwana. A gida ɗaya mun kasa ba, hali bamban. Ra'ayi bamban kowa da inda za ya kai. Soyayya ba ta da magani sai ka samu mai kula da kai. Soyayya ko kana da naci sai ka dace anai da kai. Kyawun koko sarauta ba su sa a yarje da kai. So ba ruwa nai da daɗi ko wahala idan anai da kai. Ashe kina zaune. don rayuwar tamu a haka aka yi ai tun na jariri suka taɓa ƙafafuwa suka taɓa ido kuma sai Allah ya sa hanya kan fice da shi. Farida jiya mun yi bincike kwana muka yi akan binciken ki
kuma mun yi kokari mun ga komai. Gida ɗaya mun kasa ba, hali bamban, ra'ayi bamban, kowa da inda za ya kai. Ba za ki mutu ba. Duk wanda ke da yanzu samun sami tsari. Ba za ki mutu ba haka. Kamcin. Idan da faɗin faɗi sani. Idan kina faɗin haka, da za ki kai ka je kala da shi. Kai haƙuri ta Allah zai kawo. Na tura a kawo su magunguna. Allah ya jira su. Allah ya sa hajiya. Gaskiya an yana zama hankali sosai. Irin wannan rashin lafiya lokaci guda. Riƙe nan da hannun hagu. Kina ji na ko? Idan kika ji wannan albasar sai ki raba da ni. To shike da malam, na gode. Kin raba auren Faruku da Salma. Kuma sannan a wannan jiyar da za ta ta fama da shi. A nan fa auren da zai. Idan aure irin sai yadda kika yi sai abin da kika ga damar yi. Mata na sharaɗai na karki komai da kafar dama ko hannun dama zama na cewa ki rike shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Son kulawa, soyayya tana son biyayya, soyayya sai da shakuwa.